mubarak waziri. Sana'ata kowa ya sanni ina yinta. Ga katako ga kusa yadda kare na sana'ata. Ina jin tsantsar madarar daɗi ina samu a sana'ata. Ina fito na kan abinci domin gyara sana'ata yau ta gyaru ko ina an sanni ina yinta. Ina cikin yinta sana'ata siga wata yarinya kanwata ta zo ta ce mini yayanta sanni da aiki sai ya huta. Ni dai sai kallon ta nake yi domin na gaza gane ta. Shamsa an gama oga mai kyan hali ne a tsagaita. Tambayar sai na bata amsa yana shago ya kwanta. Kisan oga sai da hutu miki ke so ne yan mata. Ce an kusan auren yayarta domin sun zo da ita da danginta. Oga loli sai ka rubuta suna son kujera tirisita. Suna so a haɗo da gadonta amaryar naga ta ci adanta. Kar da kare na sana'ata kowa zai gane ina santa. Sana'ata mazan kwarai sai kafinta, ku tambayi kusa sai ta furta. Yan kasuwa in ka je ta anan dai za ka ga kafinta. Yarinya ta kusan aure anan ne za a yi kayanta. Buga bakai sai kafinta, waganni na duka kafinta. Yayye na ma duka kafinta, aboki na ma kafinta. Amina a yau sai na furta, sifilla ya gwaska a jibota. Gamamman kai ma kafuta kafinta. Oga zara kai ka ganta yarinyar sarauniyar tsafta. Sinawi an ji kashe data sai ta kare a jikungunta. Oga loli ko kamanta a yau dai sai na furta. Ni ne kafinta oga babba yau sai na furta. Kar da kare na sana'ata, ga katako ga kusa. Kar da kare na sana'ata. To ku tsaya mu je gun oganmu. Shamsa an gama sai na furta. Jangwarzo a sana'ata. Ina da baba kafinta amma ya zama ogan kafinta. Kafinta da ya yi ɗa kafinta. Wanga batu sai na furta. Cikin sha akwai mutane da yawa wanda suka iya kafinta. Ga sarki ajiyar Allah mai azumi kuma ya yi sallah. Ibrahim ɗan taranti babanmu ne ya ce mu huta. Mazan aiki sai kafinta. Yana furta kafintoci duka ku yi haƙuri. Sai mu jimiri za mu yi katari. Sha Allah mu yi katari. Yau na zo na iske fari. Mubarak waziri.